da amana ga bikin soyayya auren ki zulaihat da an kai amarya da alhaji umar aure da amana Allah ya yi ga bikin soyayya auren ki zulaihat da an kai amarya da alhaji umar aure da amana Allah ya yi aure da amana Allah ya yi ga bikin soyayya aure da zulaihat da an kai amarya ke da alhaji umar mun zo da ya murna zami amarya tunda dai an daura yau dai sha'ani ne za a yi amarya yau bikin soyayya aure da zulaihat da Allah ya yi ga bikin soyayya auren ki zulaihat da an kai amarya ke da alhaji umar aure da amana Allah ya yi alwala ku yi sallah a auren ku ku gode Allah tunda dai an daura Allahu ya gauda jalala rayuwar ku ta haska da haske mai cikar alƙibla ku zama da amana dan yin haka shine sirrin aure gaida alhaji umar an gwanke abin ƙaunar ki amarya tunda ya ɗauke ki zai share dukan koken ki amarya a gidansa zulaihat kin zamsu kiyarin tuki amarya da kin kai za ya yi ku zama daya ba da wurin sabawa ba ga bikin soyayya auren ki zulaihat da an kai amarya da alhaji umar aure da amana Allah ya yi inda babu amana aure na ji baya tsari rayuwa sai ta koma tamkar a cikin labari ku zamana amana don yin haka shine tsari zulaihat dangin sa'a kin more ɗabi'a ba da siya ba zulaihat baiwar Allah kun dace da alhaji umar amarya tunda ya same ki zai baki kula ne tabbas amarya me a doka tsabta bare in ki ka sanyo ribas amarya nasara daga Allah ta tabbata yau dai Allah ya yi ga bikin soyayya auren ki zulaihat da an kai amarya da alhaji umar aure da amana Allah ya yi ga amarya zulaihat na san ki akwai alkunya amarya ba a yin soyayya sai inda akwai soyayya amarya ba a yin tarbiya sai inda akwai tarbiya amarya ga bikin soyayya auren ku ba za a yi mai tamka ba ga bikin soyayya auren ki zulaihat da an kai amarya da alhaji umar aure da amana Allah ya yi da amana Allah ya yi zulaihat da amarya auren su aka dauro ango alhaji umar muna yi muku take ango alhaji umar zai ɗebe miki kewa a rana ta musamman murna ta isha kowa amaryar zulaihat Allah ya yi miki baiwa komai na ki daban ne domin kin wuce mata muna yi muku take mutuncin ki gidansa zulaihat ta amarya da kauna da amana a yau sun yi musaya waye zai miki gori domin kin wuce baya abin da ta kasa angugun ta ka koyar na yi muku take ni amsa ni mai waka gari na ta'ala akwatin mu da taya domin ta wuce kwalla daren so da katibka yau ya mori basilla da kun samu diyar ku ke dauke take shayar na yi muku take a yau mun kashe sanya domin tafiya kara shi aure zarafi ne da zai samu mu tsira kowa ya yi muku sharri ku kyale shi ya kara mutum shi sanadi ne Allah ne ya ka komai na yi muku take na yi muku take
dole in gaishe ku aure ga hajiya fauziya aure tamu da bata ƙarya aure cika mudu kunya aure ba a baro ki a baya aure a matan alhaji umar aure hadda ummi ke ma aure ummi na ganki a dama aure zo ki ji waƙar ke ma aure na san ba ke da gulma aure yau auren soyayya aure auren soyayya aure ƴaƴan alhaji umar aure su maza na kira su aure ga kanina a cikin su aure aliyu na ganshi cikin su aure alhajija a waƙar aure abokan alhaji umar aure kuma dole na sanya aure hamza na ganshi a dama aure zaire na ganshi a dama aure har ibrahim kai ma aure ga hamza mato nasa aure dan garin na ta'ala aure abdullahi a dama aure daja na ganshi a dama aure rabi'u baka da fama aure ga baban da a dama aure sai yayu na amarya aure amarya zulaihat aure hasha aya ujubani aure hawa da baya raini aure walla banan zatsani aure abdul qadir namu aure ya ibrahim namu aure galina a cikin mu aure sama'ila zazu shiro aure kai ka zam tauraro aure da kai da tension zero aure ga su marjan shiro aure kai ka kere yaro aure yau bakin mu da goro aure cikin yayu na amarya har da hagu a cikin su aure mun aje kowace mata aure ya zahara uki huta aure ta gara na ganta aure yamsiya mai tsafta aure ga maryam na ganta aure wala tilas na kirata aure har da jamila a mata aure har da iyaye duka aure kowa na gaishe sa aure mun kun ji ni ku amsa zule har yau ga alhaji umar aure aure aure